يا أيها حديث مالك عن نافع يا كربا حديث مالك عن عبد الله بن أبي بكر شيخ ما كربا حديث عبد الله بن أبي بكر بن محمد دم محمد بن عمرو بن حزم دم عمرو دم عمرو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتيت على الله صلى الله عليه وسلم حدا جملا يا هدايا دراؤون كان لأبي جهل بن هشام ودراؤون أداء أبو جهل بن هشام في حج أو عمرة annabi ya yi hadaya da shi a hajji ne ko a umara ta shakar rawu kenan mai ruwaya ina hukuntan hajji ne ko a umara amma dai annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hadaya da wannan raƙon an gane ku gane abin da yasa muke karatu don ku gane ku duka bambance tsakanin aya da tsakuwa. Hadaya ita ce dabbar da ake yankawa a aikin hajji a ranar babbar sallah. An fahimta? Ita kuma hadayar nan ta fi son yawan nama. Ita hadaya tana da bambanci da ɗaya. Yanzu mun lallai yawa ta kan rago ta fara ba? Ko? Rago tinkiya, bunsuru, akuya, saruwa, raƙuma kusan raƙuma ma shi ne na ƙarshe. To shi kuma a hadaya an fi son yawan nama. Da aka to a duk dabbobi wacce su tafi kowace yawan nama raƙuri. Da aka in ka je aikin duk wanda ya je aikin kai so a ce a ranar babbar sallah isiyar raƙuri isoci a gani saboda Allah ya muso a ranar sallah a aikin haji a yi kace-kace da nama a maka kamar da abu shi sa aka ambaci wannan kwanaki da ayyamin tashariki kwanukan menene duk inda ka shiga a maka za ka ga a kan ruwa an shirya nama ko ina ya ƙarfinta ya yi ina ƙarni da jini to abin da ubangiji yake so a yi kenan an fahimta na'am وحدثني عن مالك يا أيها الحديث مالك عن أبي الزناد يا كما الحديث الشيخ أبو الزناد عن الأعرج ثم يا كما الأحرج عن أبي هريرة يا كما الحديث أبو هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم cewa annabi ya da abincin Allah su kare tabbata a gare shi رأى رجلا ya ga wani mutum يسوق بدنته yana kora taguwa قال an san taguwa ko me taguwa ya ga shi yana kora ta قال اركبها sai ma'aikin Allah ce to ka hauta mana قال sai ya ce فقال يا رسول sai الله ya ce ya manzan Allah إنها بدنة ai ita taguwa ce a gani ma ma'ana taguwa ce wai ina nufin taguwa ce ta hadaya a gane ko ta za a soke ta a ranar sallah da aka shi a ganinsa ba zai hau ba sai dai ita janta har sai ya kanta inda za a soke ta ana yi ko hatta balagu hadaya da kauna har sai an ga hadaya ta zo don da ya halatta a soke ta to kaga a nan sai mai shari'a ya ce irkaba hauta sai ce ina haɓar mutum wannan mutaruwa ce ya rasu da ruwa na'am نعم قال اركبها sai annabi ya ce hauta نعم ويلك sai ya ce wai laka نعم kai canka zuwa annabi الثانية أو ثلاثة annabi ko a na uku annabi ya ce shi kai ne kai canka saboda annabi ya ce hau ya ce ai taguwa ce ka hau mana taguwa ce wani ma'ana wata Allah ce wacce za a soke ta a ranar sama da aka shi a ganin sa ba zai hau ba to tun da annabi ya ce kawo abu gana kuma ta ƙari ba shi ne mai shari'a ba to har annabi da ya gaya mu sau biyu har sau uku a na ɗago shi annabi ya ce wai haka ta ga abin da daɗi ba ke na وحدثني عن مالك ya yi ma hadisi da maliku عن عبد الله بن دينار wani ana nuna ɗabi'a ɗan adam wannan ɗabi'a ta ɗan adam haka take hanyar da yawa sai ka ga mutum yana jayayya da abin da bai san shi ba kuma an gaya masa yadda jayayya yana dandama a kansa to shi ma wani aikin haka ce ta kawo hauta kaga ai kawai ba ka da wata magana kai da ka samu ma cikakken hujja kuma ya ce da kai yara sai ce manzon Allah ya ce sai kuma wai annabi ya ce ga wai ai taguwa ce ta hadaya annabi ya ce ka hauta aka ce ita ta hadaya sai ce kai wai haka kai canka ya sami ka haka na'am أن
عبد الله بن دينار cewa Abdullahi ɗan Dinara أنه كان يرى عبد الله بن عمر cewa shi ya kasance yana ganin Abdullahi ɗan Umara في الحج yana bayarwa a cikin aikin haji ina hadaya a aikin haji نعم بدنتين yana soke tagoyi biyu نعم da sanin ya yi haji shi tagoyi biyu zai siya Abdullahi ɗan Umara da soke me yasa saboda alama annabi ya ce an fi son yawan nama guda guda ma maimakon ɗaya sai shi biyu wani abu ban sha'awa kusan wannan sunna ta gwada watan ta ta faɗi yawa yanzu haka akwai wani yaro da yi mun ya sai tabuwa goma shi kaɗai wani ma sai ɗari wa ɗari abu sai ba da mamaki ni ɗin na taɓa wani balarabar da ya ce da ƙwaƙwalwata domin muna nuna ke zo kawai da ɗan jaka a hannunsa kamar yadda da ta fi girman littafin nan ita da ra'uwa ga su a ɗaya sule-sule zaɓaɓɓun ciki ko da an ɗauke an ɗage masa ƙarar guda ɗaya an jera su da kamar da injiya da jera ita da kan haza nawa ne aka gaya mu guda ɗaya wala su yi zama da jaka ne su ɗauri na irin dala ɗaya da sabuwar kar a yi mata ko su yi nuna adadin kuɗin ina nuna musu ko sai ce fi sabi da ba ko su yi biyu da tafiyarsa minti biyu kuma tsayawa a zuwa ruwan saboda a soke ta aiwatar da ita wannan ya yi koyi da manzan Allah kada manzan Allah ya hancinsa na ƙarshe shi mata gudu da ɗari isiya ya soke 63 da hannunsa sai ce da alzo ka soke wanzuwa ashe ya yi ishara wanzu kuma dawa ya soke na yin shekarunsa sannan ba kuma shi في الأمرة ashe umra بدنة nan ma ina soke taguwa kaga umara ɗaya ce amma aikin wani sai soke biyu da bukari hannun kake قال ورأيت في الأمرة yace na gan shi a umara نحر بدنة yana soke taguwa هي قائمة ita tana tsaye في دار خالد بن أسد a cikin gidan halin ɗan asali وكان فيها منزله a nan ne masaukinsa a nan aka yi masa masauki da aka da ya fito a ƙofar gidan halin ne sai soke ta a gane ko to abin da a nan sai ka ji karatun ba sha ba da yanzu yanzu wannan karatun da muke kaga ya ce ya soke ta sa a ƙofar gidan halin to yanzu kuma ka je maka wataƙila kai da ka je maka sai ka je ka dawo ma in ba da kiɗa kai ba ka da inda ake yankan ba amma a wancan lokacin dukkan sahabba a ƙofar gidansu ma mutum sai ya soke abin aiwata kamar yadda muke yi a ƙofar gidansu sai ya soke abin aiwata sa sannan kuma wani zai soke a gangan haimarsa ta nuna ana zoto haka abin da ke tafiya na'am to yanzu sun tarkace abin da sun bayar da shi ainihin manhajar ba za a yi suka a cikin da wani baka ba saboda suna wani kai a ɗaka wurin da jini da shawararsu da aka yi wani kamar ma doka dole sai a can ba a yi amma a zamanin manzan Allah ɗin a gindin yawon fitar da a nan ma sai ka danne abin yayin ka sai ka wanka tun da dama galiban sabon aika danna suke yawo yanzu ne za ka je ka siya amma yanzu ba mutantar badala mutanta ta ina kora ta to ai galiban sabon da danda suke tafiya yake naji siya a maka idan da janta ina tafiya da ita zai je ne da ita zai tsayawa arba ta kwana ina tare da dabba sai ran gwada kuma yanka kaje da muka Allah sai ya kiya mu dan sai ne yanzu kusan bayan da suke yi ma ba ka san wahala sai ka biya kudin su ba ka receipt su sai su ɗaukar su to tare da dai ita wannan hanyar ana iya samun kuma matsala a cikin ta kuma ana samun masu son zuciya sai su yi receipt ɗin ka san lalata ta ce wa ko ina a duniya sai su yi receipt ɗin wanda za a ga yawancin da cin kuma da irin wancan ɗin wasu sun shi ta taɓa kuɗin mutane ko ba su ke Allah ba su ne shi sa da yawa wa'yan su ɗin suka iya da su bayan sun gwamnace su turmutsa su zai su sai abu su da kansu su yanka dama abin da ya sa kan ake ɗan bawa wasu da ranar akwai ayyuka da yawa shi a yaji wajen aiki biyar ne a rabarsa a rana to ba zai nawa zai kasu na
ولقد رأيته hakika na gan shi نعم طعن في لبة بدنته ya yi suka a cikin gefen taguwarsa حتى خرجت الحربة har sai da barbetar ta fito wata barbeta da geron mashi ne caka mata sai da ta kuma ta fito dama shi ya kuma ya kake masa a soke shi kuma ya da rikita musamman kuma sai a yanka shi من تحت كتفها ta ƙarƙashin cinyarta وحدثني عن مالك ya yi ma hadisi da maliku عن يحيى بن سعيد da ya ɗan sa'ido عن عمر بن عبد العزيز cewa umar ɗan abdulaziz أحدى جملا ya yi hadaya da rakuni في حج أو عمرة a cikin haji ko a umra kaga an yi galibin yanzu wanda ya je umara ai ba ma ya taɓa tunanin ba a ko ta hadaya ba tunda kawai ke gaji ka yi umara ka awa ne ka gama da ita to su in sun je hatta umara sai sun jin da jini sun ba wa Allah saboda su sami da umarni na وحدثني عن مالك ya yi mun hadisi da maliku عن أبي جعفر القاري ga Abu Ja'far al-Qari أن عبد الله بن عباس cewa Abdullahi dan Abbasu بن أبي ربيعة dan Abi Rabi'ata المخزومي da mazuni kabilarsa ce نعم أحدى بدنتين ya yi hadaya da tagoyi guda biyu نعم كلاهما بودية ɗayansu a turkumani ce irin wacce muke shan bakwai mara ƙaru وحدثني عن مالك ya yi mun hadisi da maliku عن نافع da magana أن عبد الله بن عمر cewa Abdullahi dan Umara كان يقول ya kasance yana cewa إذا تنجيت ناقة idan taguwa ta haihu نعم فليهمل ولدها to sai a ɗora mata ɗanta نعم حتى ينهر معهما har a soke su tare da ɗan ana zuku da in sai a ɗora yanzu ta haihu نعم kuma yanzu a soke su sai a ɗora mata ɗan a kanta sai a soke su tare na kamar فإن yadda da a cikin ta yake نعم sai aka yanka ta to ai ɗan tayin cikin ta yankanta ya ɗarkake shi ɗan tayin cikin dabba idan aka yanka dabba to yankan uwarsa ya ɗarkake shi ba buƙata amma zo tunawan ɗan tayin bai sa a ɗaya wa hada yankawa ba ɗan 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 ba kawai shi dai a yi yanka shi kawai shi ke wani ba gama cika kibarsa ba ko gashi ba gashi ba to shi kawai a yadda ƙashi ke sai amfani zaka wurin da suka kawo tsakakar ruwansa a kasa shi na لم يوجد له محلا idan ba a samu ɗan gare ta ba نعم حمل على عمه to wani sai a ɗora shi a ra'ayi a musakar uwarsa نعم na yanzu حتى ينهر معهما har a soke su tare da ɗan da ita uwa وحدثني عن مالك ya yayin nuna jisi da maliku هشام بن عروة da shan ɗan uwata أن أباه cewa babansa نعم قال إذا استربت ya ce idan an buƙatar da kai نعم إلى بدنتك zuwa taruwarka فاركبها ku sai ka huta نعم ka koro taguwa za ka je ka soke ta ranar sallah to sai bukata ta kama ka ko ka gaji to hauta an gane ko ka hauta amma kana janta za ka kai ta wani sokewa sai ka gaji to sai ka hauta ta gora ka ta kai ta kuma wani sokewa in ka je ka sauka sai ka soke ركبا wata ka hauta hawa نعم غير فاده amma ba hawa ne cutarwa ba ka hauta hawa da ba za ka cutar da ita ba saboda ta Allah ce ba a cutar da ita